Annabin kurunkuss dole jinjina ma. Ya mamallaki na da ƙara bani dama in ta miƙa baitoci gunsular salama. ‘Yantuwar halittu kuma tanadin ka kai ma, wanda do abin da kake so ya isar ma. Martaba salati yau ma nike ta roƙo, kuma jinginar bayi mai isar da saƙo. Garkuwar na ƙarshe kuma tanadin na farko, alihi sahabbai a ciki a sa su suma. Shehu ne mazajen fama akan gwanina, shehu jiyali ɗansa ya daba tulunana. Shehu na abul abbas jarumin amana, shehu usman fodiya sun ba da himma. Abba ɗan gidan annabuwa ya kai ku tsarki, darajar gidan ku sai dai a kama baki. Abba taimaka ko a waje a mun masauki, ayi min lumana a gidan na dinga hidima. In zama muridi tammi na sabu horo, mai kaɗai ta girman kakanku babu tsoro. In ta kan ba ma shi na ce duk wani shi ziro, in sanarwa bayi su ji shi ya girma. Wanda shi kaɗai ne da ake kira a tsira, mai halin halaccin nan wanda ba ya kyara. Sansanin mutunci kuma herkwata ta kara, ƙoƙuwar kawaici ɗaya da'ira ta girma. Shi kaɗai ya tare dukan su fa a bar so, duku bi ni sannu mu je ku jimi na ƙumso. Shi kaɗai ya cancanta abi shi dole taso, ɗan uwa ka amsa min tambayar da zamma. Me yake sa so ne tambaya nike yi, so nake mu so annabi daga mu bar bulayi. Dan uwa ka ban amsa wacce babu shayi, in kwa ka amanta ne ga su zan tuna ma. In ka shirya to ga su zan faɗe su, bai wuce guda a bakwai in ka tattare su. Ɗauki kyan ɗabi'u farko yana cikinsu, kyan jiki da kyan hali du yana cikinsu. Dukiya tana sa so zuciya ta ɗarsu, ilimi yana sa so babu wasu, mulki ka lissafa min yana cikinsu, sai cikon na ƙarshen ƙarfi akwai shi ma. To ku zo mu koma mu yi maganar su ɗaiɗai, wa ya tara kan wannan sufofin gaba ɗai. Banda ta kamar Allah ‘yan uwa mu je dai, in ta ba ku hujjojin gaske ba husuma. To bara mu fara farko da kyan ɗabi'u, mai tsananin kunya musdirabiya'u, mai kau da kai afuwa sai ya ji shafi'u. Ga sakin fuska mai murmushin salama, shi kaɗai ake yi wa sharri ya saka khairan. Zo mu leƙa tarihi don ku shaida wannan. Dan uwa tuno ɗa'ifa na tsaya iyana, munin abin da suka yi mai nike tunama. Wanda har ta kai ranar sun fusata Allah, take nan ya turo malakai cikin jalala. Su ruwan duwatsu a garin na narka daula, take nan ma'aiki ya hana ya ce su koma. Gashi dai abin da suka yi mai shi ya yi muni, bai kula ba yayi afuwa ‘yan uwa ku ji ni, addu'a yayi masu ta shiryuwar amani, maimakon ya ɗau fansa kansu duya rama. Ta yake ya Allah shirya al'ummata, ba su san bani waye kun ji wani gata. Sutura yake yi masu gun sarkin sarauta, kun ji mai halaccin da ya sa fushi na dama. To bara mu koma maka mun ji nasu suma, tsangwama da kyara da fitintunu na kyama, takala da neman rigima halin su nema, ya akai da su na su ma zan gaya ma. Kage ba adadi zantuka da ƙarya, hassada da makirci ga bakar ƙiyayya, ga tsana da kalmar gatsalin rashin kunya, sun kasa su har kurkuku shekarar su uku ma. Sun daɗe dukan wata hanya ta yin alaƙa, ba sani ba sabo kun ji aika, sun hana ai sulhu ‘yan bakar masaka, sun kasa ya bar Makka sun kabi shi can ma. Ya zo zai
mai umara sun kace fa samsam, ba su san da zancen ba ga sahabu dankam. Sulhul Hudaybiya nan akai ta malam, hakanan ya jure ya haƙuri ya koma. Sanda lokacin na shigar yayyukan su farga, alƙawiyu ya mamaye kabgarin da zuga. Ba tudu babu kwari ko ina ka hanga, tawagar ma'aiki ce ke zuwa ta koma. Yanzu sun zama bayi sun so da sun ƙi, sai fa yadda yayi da su shugaba sarki. Ƙaryarsu ta ƙare sai fa ciza baki, tsiyar da sun katata da yau fa sai na dama. Shugaba ya miƙe tsakiyar su jarumina, du ya tambaye su yaya kuke zatona. Take sun ka amsa mai an ta kai rufina, mu kantattu ne kai dai da girma. Magiya suke ta yi mai sun risina mai, kutuno abin da a can baya sun ka yi mai. Sai ya ce ku je na yanta ku babu komai, kaji mai karamcin da yake sa a suma. Kaf a kaunu mai haƙurin shugaba ba ai ba, har a annabawan ban cire guda ba. Kau da kai da sassauci ban ji yakini ba, tabbas ma'aiki shi ne ya girma. Muna batun ɗabi'u ne kar da mu manta, za mu bar batun haƙuri za mu je ga kyauta. Dan musamman aiki ya sha gaban halitta, wanda duka kama bayan shi kai na dama. Za mu ɗau iya kyauta uku mai batun su, wanda ban da shi ba wanda za ya yi su. Lafiya da resa aljanna uku ga su, shi kaɗai yake yin su a sanda ya ga dama. To anan za na tsaya sai ta biyu na ɗora, kan batun fiyayye sha dubun bishara. Rawanin buwaya shi ya gyara, tambarin nubuwa sha lugude na girma. Sallallahu alaihi wasallam.